Miye sunanka? Buhari. Tunubu. Kai Bola Tunubu fa na ce. Musa yar aduwa. Sana'ar data ko me sun ya fara ga wani application nan suna sayar da wange naira 200. Sunan application ɗin Abba Data. Abba Data wange 200 kalar wannan da kaga na yi downloading wannan na kan sigirin wannan shi zaka downloading. Domin ƙarin bayani ga number waya te. Kina zaman kashe wando baki san yadda zaki ki nemi kuɗi ba? Kai magana nan kana zaman kashe wando baka san yadda za ka nemi kuɗi ba. Ga sana'ar kiwo nan tana da zabi in sati 2 da in sati 1 da tantabaru duk akwai su. Za ka iya kiyayewa domin ka dogara da kanka. Tantabaru nan na Hausa da na Turawa duk tana da su zabi in sati 1 da in sati 2 har da kifi kai. Tana sai da kaji na Hausa da na Turawa da kifi. Kifi in baka iya kiwo ba za ta koya ma. Maman Mufida tana sayar da zabbi da kaji da kifi na kiwo. Gaskiya kiwon kifi akwai riba. Kawai ka garzaya gurin Maman Mufida tana nan a garin Katsina. Domin siyan kaji ko kifi ga number waya ta ga mata magana ta WhatsApp. Tawo ne in gaya muku ba ni sake soyayya ko wace mace da dai an sha abun aljihunka ba kai ta kaso ba. Gada na ƙara ganin macen da ta ce tana sona sai dai ku ci ma mutum kuɗi ku tsere. Yanzu ba mace ta gari wadda ka son ka tsakani da Allah sai dai ta anshi abun ka shi yasa ba zan ƙara soyayya ba. Amma ka bar gayan hakan ga wasu suna soyayyar gaskiya. Zamanin gane yanzu wata ce za ta son ka tsakani da Allah. Ga masu soyayyar gaskiya Aminu Umar Madalla da Gimbiya ce wadda yake so yake muradi Zainab Alkasim Ihsan. Wallahi suna soyayyar gaskiya a wata jini da jini. Na tuna da Aminu da Zainab gaskiya suna soyayyar gaskiya. Ka san Aminu soyayyar da yaka nuna mata ita ba ta nuna mai ko. Wallahi ko ita tana nuna mai soyayya Allah dai ya nuna mana ranar bukin su. Amin. Amma da ranar bukin su sai na ɗebe taguwa ta kamar haka. Ayo.